Jama'a assalamu alaikum. Yau sabon bidiyon mu zai nuna muku wani kamfani wato wanda za ku yi investing ɗin kuɗin ku sannan ku samu riba cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan za ku iya investing ɗin kuɗi, ƙaramin kuɗi zuwa babban kuɗi. To shi wannan kamfanin ba wani kamfani bane illa ka kamfanin Derivest. Kamfani ne wanda suke harka na madara wato madarar shanu, wanda zaka dinga aiki kana harvesting bayan ka investing din kudinka zaka dinga yin aiki na harvesting duk bayan awa daya sannan ka dinga samun kudi. Wannan kamfanin ana samun kudi ne duk wato ainihin awa guda. Tom yaya tsarurrukan su yake wato ainihin na samun kudi? To da farko dai suna da wani tsari wanda ake kira wato trial kamar yadda kuke gani. Tsari ne wanda za ku iya sa naira 100 nan za ku sa, ba wai ku za ku sa ba, a'a kuna yin rijista ne za a baku wannan naira 100. Da zarar ka yi rijista trial ne, za a gwada da awa ɗaya idan kai aiki za a baka naira 1 cicip, sannan a rana kaga kana da naira 24. haka zalika idan kai wato ainihin kwana 3 za ka samu kuɗi kusan naira nawa, gashi nan dai za ka iya irga. To wannan iyaka wannan tsarin yana aiki ne wato ainihin kwana 3 rak. To tsari shine kamar in ce muku tsari na farko kenan. Tsari na biyu ko kuma in ce shine na farko, wanda wannan trial ne. To bari mu je tsari na farko, shine tsarin arshi. Shi wannan tsarin ana yin investing din naira 2,500 ne. Da zarar ka yi investing 2,500 a awa ɗaya in ta yi, duk awa za ka dinga yin aiki, za ka dinga harvesting. Sannan harvesting din nan bayan kai za a baka naira 5, sannan a rana za ka kana da naira 120, a sati kuma za ka samu 840, a wata za ka samu 3,600. wannan shine tsarin arshi. Sannan tsari na gaba shine tsarin brown swiss. Tsarin brown swiss ana saka naira 8,500 ne. Idan ka saka naira 8,500 za ka samu duk awa ɗaya bayan kayan aiki za ka samu naira 17.40, a wato kwana ɗaya za ka samu naira 417, wanda a sati za ka samu naira 2,923, a wata ɗaya za ka samu naira 12,528. wannan tsarin shine tsarin brown swiss. Sannan tsari ne wanda za ka kusan ninka kuɗinka, inda 8,000 kasa da 500 za ka samu kusan 12,500 da wani abu. To wannan shine tsarin brown swiss kenan. Sannan tsari na gaba shine Gaunsy. Shi tsari ne wato ainihin na hudu kenan a Derivest, wanda shi wannan tsarin ana saka naira 1000, ana yin rijistar shi ne ko kuma ana investing din naira 28,000 cicip. za ka dinga aiki na harvesting da awa ɗaya, a awa ɗaya nan za ka samu naira 59, wato a kwana ɗaya kuma za ka samu naira 1,416, wanda a sati za ka samu naira 9,912, wanda a wata za ka samu naira 42,480, wanda za ka shi ma kusan ka riga ka wato ninka kuɗinka. wannan shine tsarin Gaunsy. Sannan tsari na gaba shi ake kira da hosting. Shi kuma ana yin rijistar shi ne naira 88,000, wato duk idan kai rijistar shi naira 88,000, a bayan duk awa daya bayan kai harvesting za ka samu naira 194, a kwana kuma a rana ɗaya kenan in kai harvesting na awa 24 za ka iya tara harvesting ɗinka, za ka kana da naira 4,656, wanda a sati za ka tara kusan 32,592, wanda a wata kuma za ka tara naira 1,390, da 139,680 za ka tara a wata ɗaya kenan. kaga shi ma ka fito da kuɗinka ka samu riba kusan sama da 50,000. wannan shine tsarin hosting. Sannan tsari na gaba shine tsarin JC, ko kuma ce kusan shine tsari na gaba. Sannan kuma tsari na biyun ƙarshe kenan shine tsarin JC. Shi kuma tsarin JC ana yin rijista shi ne naira 280, wanda idan ka yi rijista shi da awa za ka yi aiki za ka samu naira 646, wanda a rana ɗaya za ka samu 15,504,
wanda a sati kuma zaka samu naira 108,528, wanda a wata ɗaya zaka samu 465,120. ka yi rijista 280 ka samu 465, ka kusan ma in ce ninka kuɗinka. Sannan tsari na ƙarshe a wato wannan tsarin derivatives na investing shine short horn. Short horn kamar da kuke gani tsari ne wanda zaka saka naira 580. idan ka saka 580, in kai aiki da awa ɗaya zaka samu naira 1,409, wanda a wato kwana ɗaya zaka samu naira 33,816, wanda a wata kuma zaka samu naira 200,000 a sati. A sati zaka samu naira 236,712, wanda a wata kuma zaka samu naira miliyan 1,14,480, wanda ka riga ka ninka kuɗin kama. Wannan shine tsarurrukan da derivatives zaka iya investing in kuɗinka guda wato 6 zuwa 7 zance, wanda na 7 din shine kamar trial. Sannan akwai kuma wasu hanyoyi ake samun kuɗi a shi wannan derivatives din. Sai derivatives suka ce 4 ways to earn on derivatives, wato hanyoyi guda 4 da zaka samu kuɗi a derivatives. To hanya ta farko ita ce get extra naira 150 for every valid member. Wato duk wanda ka kawo cikin yayi rijista ta link ɗinka, wato yayi rijista a ƙarƙashin ka, zaka samu naira 150. Duk wanda ka kawo shi yayi rijista a ƙarƙashin ka, za a baka naira 150 as referral kenan, referral bonus. Sannan abu na biyu da zaka yi ka samu kuɗi shine obtain extra bonus for every purchase of your downloads. To duk wanda ka kawo a ƙarƙashin ka, idan ya zo ya sai Irish ko Brown Swiss ko Gonsi ko dai kunne ne ko short one ya siya, to kana da percentage ba. Idan ya zama na cewa ɗanka ne, wato wanda kai ka kawo shi kenan da link ɗinka ya shiga, kana da 7% a abin da ya saka kenan, kana da 7%. Sannan idan jikanka ne, wato shi wannan ɗan naka ya kawo wani, shi ma kana da 4%. Idan kuma da taɓa kunnanka ne, kana da 1%. Sai suka ce effective until level 3 only, wato za a iya wannan ana effective, wato ya tafi kenan, wato har mutum 3 kenan, wato da ɗanka da jikanka da kuma da taɓa kunnuwanka. Wanda za ku ga tsararrakan ne, in dai mutum ma short horn yayi na 580, za ga in dai kai inviting ɗinsa kana da 40,600, wanda in kuma wani ne, wato shi wani ne na ƙarƙashin ka yayi inviting ɗinsa, kana 23,000. kawai sai kaga kuɗi yana zuwa maka, kai ba ma ka san yadda aka yi ba, saboda ƴaƴanka ma suna maka aiki, jikokinka ma suna maka aiki. Duk wanda ya ma aiki dai kai dai kana da naka kamashin. Wannan shine. Sannan kuma akwai abu na gaba shine acquire more rebates for every harvest of your subordinates. Haka zalika duk wani wanda ya harvesting, inda kai ka kawo shi, ko ɗanka ne ko kuma jikanka ne ko kuma da taɓa kunnuwanka kai ka kawo shi, idan yayi aiki, wato yayi harvesting kenan, aikin da ake a samu kuɗi. Idan yayi harvesting, wato inda duk wanda ya harvesting, ka kun san Irish shi duk awa ɗaya naira 5 ake samu. To duk wanda ya harvesting, wato a naira, inda a ƙarƙashin ka yake, kai ka da kawo shi kenan, kana da 3%. Sannan shi ma na ƙasan shi, inda yayi harvesting, kai din shi ma za a bashi wato 2%, za a bashi 3% ɗinsa shi da ya kawo shi kenan. Sannan kai ma kuma kai da kai ka kawo wanda ya kawo shi, kai kuma kana da 2%. Haka zalika nan can ƙasa ma shi ma 1%. Sai suka rubuta effective only level 3, effective level 3 only, wato kawai a level 3 suke, wato iyaka kawai mutum 3, wato ainihin na ƙasan ka kawai shi su suke daga tattaɓa kunna su rufe, babu wani ka ce duk dai babu su. To in kuma za ga daga tsarika na, idan mutum je su yake, in ma je harvesting, yana yin harvesting, za ga wato ainihin kai ma kuɗi ya zo maka. Wannan shine. Sannan hanya ta 4 shine harvest your income every hour after you invest on any product. Wato ka dinga harvesting duk awa bayan ka yi investing a kowane irin product, in Irish kai, in Gonsi kai, in Swiss Brown kai, in short on kai, ga sanan dai duk wanda kai ka je kai harvesting, wato ainihin zaka samu wato ainihin wa'annan kuɗaɗen naka. In kai harvesting nan ma zaka, duk wanda kai harvesting
zaka samu. Wannan shine hanyoyi guda 4 da ake samun kuɗi a Dailyvest. Bari mu shiga mu nuna muku yaya shi Dailyvest din yake. Yawa to da zarar ka taɓa link inda muka saka a description na wannan bidiyo ko kuma link inda wanda ya turo maka na shi wannan Dailyvest din zai kawo ka nan. Da zarar ya kawo ka nan za ga abu na farko nan shine phone number da kuma login password. To kai da yake baka da shi zaka je ka taba register now, abin da yake can ƙasa ga login da register now. Bayan ka taba register now ga phone number ga kuma login password ga kuma confirm login password ga kuma inviter ID. Shi phone number shine number wayarka, login password kuwa password din da zaka sa, sannan confirm login password wato ka ƙara confirming din 1234 ne a ƙasa ma ƙara rubuta 1234. Shi ko inviter ID wato link din da ka taba wato akwai inviter ID a jiki, shi da kanshi zai rubutu maka karka goge komai, kawai sai ka taba register na zaka yi register. To ni sakamakon ina da shi sai in taba, in na ja shi ƙasa sai in taba existing account number. Da zarar na taba za su dawo da ni nan gurin sai na saka phone number da kuma login password ɗina. To bari in saka phone number. To da zarar na zo wurin sa phone number, ga phone number nan wato wannan ita ce phone number na riga na saka ta, sannan password ɗina shi ma sun ce in saka password ɗina, ga password ɗina bari in saka. Da zarar na saka password ɗina sai na taɓa login kenan. Da zarar na taɓa login gashi nan za su ce min login successful. To haka cikin wato ainihin site ɗin yake. To da zarar sun nuno min cikin site ɗin kamar haka sai na ja ƙasa. Idan na ja ƙasa ga download now abu na biyun ƙarshe. Da zarar na taɓa download now application ɗin su je ɗauko mun, zai je gurin da zan ɗauko application ɗin su. Da zarar na tafi gashi nan sakamakon network, sannan gashi nan sun nuno min nan sai na taɓa get. Da zarar na taɓa wato shine kamar download kenan. Da zarar na taɓa get ɗin nan shi ma zai yi searching kamar yadda kuke gani, gashi ya yi searching, za su ce min this file menene sai na taɓa okay. Da zarar na taɓa zai fara downloading. To har ya gama downloading ga open a ƙasa kenan. Da zarar na taɓa open ga gurin na sai na install ɗin application ɗin. To sai na taɓa install, sai na install ɗin application ɗin kamar yadda kuke gani, gashi ina install ɗin application ɗin. Ya ɗau lokaci amma yanzu zai gama installing. Gashi nan Dailyvest application ɗin gashi nan ina installing ɗin shi. Yau gashi nan na riga na installing ɗin shi sai in taɓa done. Da zarar na taɓa done misali ina fita, misali gashi nan sai na shige shi. Da zarar na shige shi ga Dailyvest gashi nan, wannan shine yanda cikin application ɗin yake. To da zarar ya kawo ni cikin nan sai na taɓa me abu wato ainihin a ƙasa za ga akwai home, akwai harvest, akwai invite, akwai kuma me. Sai na taɓa me da abu na wato ƙarshe kenan daga ɓangaren dama kenan abu na ƙasa. Da zarar na taɓa me zai kawo ni gurin da zan saka phone number da kuma password. To misali bari na saka phone number, wannan ita ce phone number tawa, bari na saka ta. Password ɗina kuma bari na sa shi ma password ɗina. Aikin ya fi daɗi da app ɗin, shi yasa za mu ɗauko app ɗin don mu nuna muku yanda za ku yi. Da zarar mun saka password ɗin kamar yadda kuke gani ba mu sa daidai ba, bari mu saka password ɗin. Yawwa to da zarar mun saka password ɗin ga login nan sai mu taɓa login. Da zarar mun taɓa gashi nan login successful wato ya shiga. Wannan shine cikin app ɗin. To da zarar ya kawo mu nan ga personal data, abu na farko kenan. Da zarar ka taɓa personal data zai shigar da kai. Da zarar ya shigar da kai, da zarar ka taɓa personal data ɗin zai kawo ka nan. Da zarar ya kawo ka nan ga binding bank card ga change password, sai ka taɓa binding bank card abu na farko kenan.
da zarar ka taɓa binding bank card ga inda zai kawo ka. A nan sai ka sa real name ɗinka wato na banki, sannan a nan ga bank name. In ka shiga za ka ga sunayen bankuna ne, ga bankuna nan ga su Zenith Bank, su Wema Bank, su Titan Bank, su Taj Bank, su ga dai bankuna nan. Sannan ga bank account number sai ka saka shi a nan, sannan ga mobile number waya ka kenan, sai ga email address ɗin da na account ɗin kenan. Sai ka taɓa submission wato ainihin abu na ƙasa kenan, shine submission. Da zarar ka taɓa, to in dai kai withdraw ɗin kuɗin ka direct within 24 hours zai zo cikin account ɗinka ta wato wa'annan information sun kenan. In dai ka saka account number daidai da kuma suna da kuma sunan bankin, wannan shine. Sannan ga mobile number da kuma email address. Sannan idan ka fita ga change password inda zaka je kai canjin ɗin password ɗinka. Sannan bayan ka fita daga nan akwai online customer service wanda mutanen su ne wanda zaka iya musu magana ka gaggaya musu wato ainihin matsalolinka da bukatunka. Sannan ga my team wato waɗanda ka kawo ƙarshen ka, 'ya'yanka da jikokinka da ta taɓa kunnuwanka duk a nan zaka gansu. Sannan ga withdraw, to da shi kuma withdraw gaskiya ana yin shi ne ranar Monday daga karfe wato 9 zuwa karfe 6 na yamma ne ko karfe 5 na yamma. Bari mu taba ka ko ga me za su ce mana. Da zarar mun taba withdraw, bari ka ga gani can withdraw cash on weekends, wato ainihin ba za mu iya yau Lahadi, wato yau daren Lahadi, don haka ba za mu iya withdrawing ba. Amma da zarar ka zo za ka withdrawing, dama ranar Monday ake yi zuwa Friday daga karfe 9 zuwa karfe 5 na wato ainihin rana. Wannan shine yadda ake withdraw. Yanzu a muna weekend ba zai yi in withdraw ba. Sannan ga my income, wato abubuwan da ka samu a kan wato shi wannan derivatives. Sannan ga recharge record, wato yadda za ka duba recharge record ɗinka, wato ainihin ga recharge dai. Recharge shine abu na farko a ƙasan withdraw da ba mu bayani ba. Recharge yadda za ka sa kuɗi, to da zarar ka taɓa recharge za su kawo ka nan ga please condemn ne, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa, mai da kuke gani gashi na taɓa zai shiga. A nan za ka saka first name ɗinka ne, ka sa last name ɗinka, ka sa email address ɗinka, ka saka kuɗin da kake so ka wato ainihin biya. Misali 8,500 ne kana so ka yi wato ainihin wannan sunan wannan tsarin da yake kai brown swiss. To ga misali ka saka kowanne dai, ko arishi kake so ka yi misali sai ka rubuta 2,500 aga nan, sai ka zo ka zaba misali akan naira kake so ka yi ko akan menene. Ga dai wayannan kuɗi a ɗaya ma akan naira ne. Bayan ka rubuta email address da suna da komai sai ka taɓa pay. Bayan ka taɓa pay, in dai akwai kuɗi a account ɗinka na derivatives zai tafi wato ainihin kai pay. Wannan shine. Sannan abu na gaba bayan my income da kuma recharge record, sai wato download. Mun riga mun nuna muku yadda ake downloading application din. Sannan da zarar ka taɓa home daga ƙasa kenan bangaren hagu, da zarar bayan ka taɓa home din nan ga shi nan za ka ga account balance ɗinka kana da naira 100 da kai register aka baka kenan. A su recharge da su withdraw dai a sama. To a nan ga trial wanda muka gaya muku na farko cewa za ka iya yin shi. To da zarar ka taɓa trial, wato da zarar ka taɓa shi wannan trial ɗin afwan bari mu koma. Da zarar ka taɓa shi, wato a ƙasan kowanne ga buy a ƙasan kowanne. To za ka taɓa buy ne na ƙasan trial. Bayan ka taɓa buy ɗin nan za su kawo maka wannan bayanin, sai ka taɓa done. Wato da zarar ka taɓa done, to shikenan invest successfully purchase, ka riga ka saya kenan. Na ga naira 100 nan za ta gudu kenan, bani da naira 100 a cikin balance ina. To ya za ka kai aiki? To yanda za ka kai aiki shine daga ƙasan wato still bangaren hagu kenan, bayan home ga harvest, abu na biyu kenan za ka taɓa harvest. Da zarar ka taɓa harvest, shi nan an taɓa harvest. Da zarar ka taɓa harvest zai kawo ka nan, sai ka taɓa click to. Da zarar ka taɓa click to, na riga na yi harvesting ɗazu. Please try after 1 hour. Gani na riga na yi wato ainihin harvesting. To duk bayan awa ɗaya za ka zo ka dinga wato ainihin harvesting. Za su baka naira 1 nan da muka gaya muku. Wannan shine. Sannan kuma ga invite, abu na gaba kenan shine invite. Da zarar ka taɓa invite ga kuma copy invitation link. Bayan ka taɓa copy invitation link, to shine za ka iya zuwa ka je ka yi pasting ɗinsa a ko ina. Ka je kai pasting din shi, wato mutane ta wannan link din naka za su shigo derivatives, sannan a dinga wato ainihin baka wayannan commission da ake bayarwa. Wannan
wannan shine takaitaccen bayani akan daily base wanda ake samun kuɗi duk bayan